Yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa a kan rikicin masarautar jihar Kano, yayin da za ku ji cewa 'yan sanda sun kori 'yan tauri daga fadar sarki. Turƙashi, 'yan taurin da ke tsaron sarki Muhammadu Sunusi na biyu a fadar gidan rumfar sun janye a sakamakon samame da ƙwace ikon fadar da 'yan sanda suka yi. Turƙashi, masu sauraron mu sai ku gyara zama. Sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru, sannan kuma ku ji yadda 'yan taurin suka fice daga fadar sarki da ke wato ƙofar kudu. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin hakan shi zai ba ka damar samun dukkanin shirye-shirye mu da labaran mu da zarar mun dora. Haka zalika ka danna alamar like domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. 'Yan sanda sun kai samame a fadar sarkin Kano ta gidan rumfa inda sarki Muhammadu Sunusi na biyu yake, suka fatattaki 'yan taurin da ke gadinsa. Mazauna unguwar sun ce sakamakon haka 'yan taurin suka janye daga babbar fadar a ranar Lahadi, kamar yadda kafar labarai ta Premium Times ta rawaito. Wani mazaunin yankin ya ce a cikin fadar wasu 'yan taurin suka bar makamansu suka yi ɓadda kama suka tafi bayan an umarce su su fice daga fadar ko su yaba wa aya zaƙinta, a cewar wato kafar. Ta kuma rawaito wani ɗan sanda daga fadar yana cewa 'yan taurin duk sun san inda dare ya yi musu, ko ba a faɗa ba, kun san yanzu ba sa nan. Ana iya tunawa cewa 'yan taurin daga sassan jihar Kano sun yi dafifi domin tsaron sarki Muhammadu Sunusi na biyu a gidan rumfa a yayin da ake tsaka da takaddama kan sarautar Kano tsakanin Muhammadu Sunusi na biyu da kuma sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero. An gayyato 'yan taurin ne a yayin da ake zargin gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmad Tinubu na yunkurin dawo da sarki Aminu Ado Bayero fadar bayan an maye gurbinsa da Muhammadu Sunusi na biyu. Sai dai kuma a halin yanzu 'yan sanda sun karɓe ikon tsaron fadar gidan rumfa bayan hukuncin babban kotun tarayya mai cike da rudani kan naɗin Muhammadu Sunusi na biyu. Har yanzu dai ana ta takaddama game da hukuncin da mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya yanke da ake cewa ta soke naɗin Muhammadu Sunusi na biyu da gwamnatin jihar Kano ta yi. Hakan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da wasu majiyoyi ke raɗaɗin cewa gwamnatin tarayya na shirin dawo da Aminu Ado Bayero fadar gidan rumfa daga ƙaramar fadar Nasarawa da yake. Tun dawowarsa Kano a watan Mayu, Aminu Ado Bayero da kariyar jami'an tsaro ya tare a fadar Nasarawa sakamakon sauke shi da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi, ya maye gurbinsa da Muhammadu Sunusi na biyu. A yayin da yake zaune a fadar Nasarawa, Aminu Ado Bayero ya samu tsaro daga sojoji da 'yan sanda da kuma jami'an civil defense. Ana iya tunawa a makon jiya gwamnatin Kano ta ba da umarnin fitar da shi kuma da kuma rushe fadar Nasarawa, ta kuma aike da motocin aiki da cewa za a fara aikin gyaran karamar fadar, lamarin da ya haifar da zulumi. A ranar Juma'a kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da haramta ayyukan 'yan tauri da 'yan banga a fadin jihar ta Kano. A hukuncin da mai shari'a Abdullahi Liman ya yanke hukunci, ya haramta aiwatar da sabuwar dokar masarautar jihar Kano da ta naɗa sarki Muhammadu Sunusi na biyu sakamakon sauke masarautun jihar guda 5. Alƙalin ya bada umarnin ne kan abin da ya ce gwamnatin jihar ta ƙi bin umarnin kotu na dakatar da yin sabuwar dokar masarautun. Sai dai kuma ya bayyana cewa gwamnatin jihar na da hurumin yin sabuwar dokar tare da ba da umarnin komai ya tsaya a inda yake. Da hakan bangaren gwamnati ke kirarin samun nasara da kuma samun amincewar kotun. To masu sauraron mu, wannan shine takaitaccen abin da yake faruwa a fadar jihar Kano yayin da bayan an tuɓe Aminu Ado Bayero, sai an kuma naɗa Muhammadu Sunusi na biyu gwamnati, ko kuma ce sai aka samu wasu 'yan tauri
sun zo wato suna gadin sarkin Kano da aka naɗa Muhammadu Sunusi na biyu. To fatan mu Allah maɗaukin sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa a jihar mu ta Kano gaba ɗaya. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu, ku huta lafiya, bisalam.